Dr. Gumi, shin me yasa kake shiga siyasa? Ba komai shigar siyasa kai tsaye. Wai mu ne ake cewa kuma mu ji kunyan shiga siyasan kai tsaye. Wa ya cancanta mu zaɓa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a 2019? Sai baba. Me yasa zaka zaɓi Buhari duk da ka fi son Atiku? Me yasa faɗan gaskiya? Ina ji ma tsoro. Kar ka zaɓi Buhari ka ƙi Atiku. A ƙasar Atiku yana da kuɗi, kar ya hana kuɗinsa. Duk kuɗin Atiku bai kai Central Bank ba. Me shawararka ga Buhari? Yana buƙatar shawara, yana buƙatar mutane su kusance shi, kuma duk abin da zai gyara hukuma na shawara na yi shi daga nesa ban yi shi daga kusa ba. Me shawararka ga Atiku? Aka yi faɗa da mai makullin Central Bank da wanda shi kuma yana tsoron kuɗin shekari. In ka fara sai Atiku to Allah zai bakku da Atiku. Ya Atiku articulate ya gama da ku. Amma talakawa sun dage sai Buhari. Me ya kawo haka? Talakan arewa ya dage sai an kawo Janar Buhari don wani abu ne ɗaya tak. Domin sun ga wancan mulki da ya yi ya kama mutane ya ɗaure, ya kama manya ya ɗaure. Ko ba shi ba ne?